Hausawa ke yin wasan tashe in ba mahaukaci ba malam waye ne zai ci mushe. In kana ganin ba mai damuwa da kai sai ka yi kuɗi sannan za a fara binciken ka. Kawai ka fara shiga ka fito ni barin jira nan kawai. Shiga ka fito ina nan. Making all the time we live in hotel room kun san mu ba ma working sai ku zo ku amshi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya aika. Wai daman na ɗan labarin cewa an fara ɗaukar masu yana ne masu karatu. Yawwa shi ne na zo ta ɗan duba mu ko Allah zai sa ɗan wannan. Yanzu wata takarda ce da ni nake so wannan ina ɗan taimako ina so a taimaka min da wani aiki da nake nema. Na je makarantu ba a samu ba aka ce helium ne na. صباح الخير يا أمي من الأعماق أهديها ويا أغلى Kaka ga baki juya da baya yan mata ki rawanki yau babu sai. Good. Karso nan. Takardunka sun yi kyau. To, da farko akwai 'yan tambayoyi da zan yi. Wallahi ba. Sunan shugaban kasar ka? Janar Muhammadu Buhari. A wace shekara Najeriya ta sami 'yancin kanta? 1960. Cutar kanjamau. Shin likitoci sun tabbatar da maganin ta ne ko kuwa? To wannan ne har yanzu likitoci sun tattauna wannan ne har ba su tabbatar ba. To shi kenan yanzu kuma yayi yanzu za ka je gida ranar Monday ka dawo. Karfe 9 don ka zo nan. Na gode malam. Sai an yi. Ka fito? Da fatan dai ka ci. An dace kawai. To me ya tambayo an yi ma wasu tambaya ne? Ito na farko dai abin da zaka ce kawai kana zuwa ka ce Janar Muhammadu Buhari. Na biyu kuma ka ce 1960. Na uku kuma ka ce wannan ne likitoci ba su tabbata. Ko shi ne tambaye ne Ko tambaya ta zama. Sun buga da mu kuma sun bar mu. Salamu alaikum. Yawwa, Malam barka dai. Amun lafiya? Ya gida? Yawwa, tare muke da abokina wanda ya fita shine nima aikin nima nake nima. Ga takardar tawa. Gafara ƙananan kwari sai na ce. Gashi nan a jiki ba. Aiki ya mana yawa. So, ban ala karso ga gurin zama. Saura. To, akwai tambayoyin ɗan tambayoyi da zamu maka domin ka ba mu. To, A shirye nake malam duk tambayoyin da zamu ai a shirye nake. Ai ba matsala dai tambaya ce. to tambaya ta farko dai yaya sunanka? Janar Muhammad. Na farko ma dai shekara ka nawa? 96. Amma wannan ba ka da hankali ko? Na'am? Ba ka da hankali ko? To har yanzu dai ina likitoci ba su tabbatar ba. Likitoci ba su Kaga tabbatar. ta shiga ba mu. Ungo. Get out! Get out! Malam magana aiki ba aiki ba. Kuma na ba mu. To yanzu malam ka ce tafi na dawo aikin. Ba mu aikin nan. Yaron ba jiri wani kuwa. Kai da ganin wannan ka san ba shi da cikakken hankali. Kana ganin abu yargaje ya zo gurin. Kai, wani ina jin garin nan ba. Wannan yanzu haka ina gaya ma daga gidan kurmawa yake ba a san lokacin da ya zo ba. Irin su ne ake neman su yi